Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa cikin wannan shiri. A sashe na biyu na labarin Amr ibn As za mu isa ga shahararren nasarancin ƙasar Masar da sojoji kaɗan amma cikin babban shiri da ƙwarewa. A shekara ta 17 bayan hijira, Amr ya ba da shawara ga Sayyidina Umar bin Khattab cewa a kai hari garin Masar don tabbatar da tsaron gefen musulmai da kuma buɗe hanyoyin kasuwanci. Bayan amincewar Sayyidina Umar, Amr ya ci gaba da jagorantar sojoji kamar 4,000 kawai suka tafi yankin Egypt, amma daga baya aka ƙara zuwa kusan sojoji 12,000. Babban yakin da aka yi ya faru a Heliopolis, inda rundunar Amr ta doke babbar rundunar Romawa ta hanyar sauri da harin ban mamaki. Daga nan ya kewaya ganuwar Babylon kusa da birnin Cairo na yanzu. Na tsawon watanni da dama yana amfani da diplomasiyya da matsin lamba har ya sa suka miƙa wuya. Wannan taswira ce da ke nuna hanyoyin Amr a lokacin ƙwace Masar, ciki har da Heliopolis, ganuwar Babylon da ci gaba zuwa Alexandria. Babban birnin Alexandria sun miƙa wuya bayan kewaye ta, inda Amr ya ba mutane sharuɗa cikin adalci. Ya kafa birnin sansanin soja na Fustat a matsayin sabon babban birni, tare da gina masallacin farko a Afirka, wato masallacin Amr ibn As. Wannan alama ce ta shigar Masar cikin daular musulunci. Bayan haka Amr ya ci gaba da fada zuwa Barka da Tripoli a arewacin Afirka, yana faɗaɗa tasirin musulunci zuwa yamma. Nasarorin Amr sun samu ne ta hanyar haƙuri da dabaru da diplomasiyya da tawakkali ga Allah, inda ƙaramin runduna ya zama babba wurin faɗaɗa daular musulunci. A wannan watan na Ramadan, a lokacin da haƙuri da tsara lokaci ke da muhimmanci, mu tuna da Amr, jagora wanda ya ɗauki mataki cikin jarumta tare da tawakkali, yana cimma nasara ta hanyar imani. Allah ya yi wa Amr ibn As rahama kuma ya ba mu hikima a dukkan ƙoƙarinmu. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.